wabarakatuh. Ya kuke, ya gida, ya gari, ya aiki, ya kwana biyu? To masha Allah. To a yau kamar yadda kuke gani za mu yi gaba cikin. To na ɗaya zan kawo roba na haka haɗa da abun kaɗa gari da madara kai. To nan zan kawo madara da siga gashi nan man da ta ruwa kuma yawanci dai an fi amfani da ta gari. Sai in zuba ta a nan. To na zuba ta a nan sai in kawo ruwa haka, bismillah. Sai in zuba ruwa sai in kaɗa ta. Sukari ne da ruwa na da madara kai da ruwa kuma sai in haɗa shi haka. Ba da kauri zan haɗa ba kuma ba da ruwa sosai ba. In kofi ɗaya da yi na ruwan zan ƙara ne. Ga shi haka na haɗa shi. Zan ƙara ruwa. Kofi ɗaya kusan da rabi dai ko kofi biyu na dai. Kun ga ba ta kulle ba na haɗa ta. Yanzu in zuba ta a cikin tukunya yanzu in ka tukunya kamar yadda kuke gani haka sai in juya har sigan da ya fara ƙara. Zan ƙara ruwa har nan. Yanzu ga shi kamar yadda kuke gani na kaɗa shi ya kaɗu sosai. To zan zo in ɗora shi akan wuta sai in dawo. Yanzu kamar yadda kuke gani zan ɗora shi akan wuta, bismillah. To a nan gefe ina da gyaɗa haka na jiƙa ta na ɓaɓɓare ta na wanke ta. Gyaɗa ce ta taushe yadda ake yin taushe da ita. Kun gane ta ai fara. Na sa gyaɗa a ciki zan juya haka. Gashi ina juya shi. Gashi haka. To zan zo in kawo hel, ban san me kuke ce mai a can ba. Gashi hel. Amma ba duka zan zuba ba, zan ɗan kwashi kamar haka. Don kamshin kawai nake so ya shiga ciki kamar haka. Ba da yawa ba. Kun gan shi duka bai fi gwara 10 ba. To na zuba shi haka. Sai in zauna in ta juya shi. Don ta dahu ta ɗan fara kauri madara. Sai in zo in zuba garin shinkafa dama ina da shi wanda na siyo. Gashi haka garin shinkafa ne niƙaƙƙe fari ƙal. Gashi haka garin shinkafa ne, shinkafa ta tuwo garin ta. Amma fa zan rage wuta saboda bai son wuta da yawa. Zan rage shi don gyaɗar ta samu ta ɗan dahu haka. Zan rage wuta. Gashi kamar haka yadda kuke gani sai in rage wuta saboda kar ta zubo. Gashi haka na rage wuta sai ta dahu. In ta dahu sai bayan nan sai in wannan ƙara bata kamar minti 30 haka gaban nan ko kuma ƙasa da haka. Kun gani har sai ta ɗan dahu gyaɗa. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani ta dahu. Gyaɗar ta dahu, na taɓa ta na shi ta dahu. To halas zan zo in zuba garin wannan ɗin yanzu nan. To yanzu gashi kamar yadda kuke gani sai in kawo garin shinkafa sai in zo in ke kaɗa shi haka, bismillah. Ina kaɗa a hankali. Garin shinkafa ya fi wannan don shi zai sa ta tayi kauri. Amma kuma mutum ya rage wuta saboda madara tana da bori kuma gyaɗa ma tana da bori. Sai kake kaɗa a hankali. Ina sauke ta a hankali kuma ina kaɗawa. Da haka har ta yi kauri. In ta yi kauri sai in bashi. Shi garin shinkafa shi zai zame mana kaurin wannan. Ina zura har sai ta yi kauri. Gashi kamar haka ta yi kauri na kashe ta shi kenan. Yanzu kamar yadda kuke gani mun kammala ta
kuma za mu zo mu zuba ta a roban mu haka. Za ka bar ta kaurin da kake so, amma gaskiya ana barin ta da ɗan kauri kamar haka yanda na yi, saboda in ta yi ruwa ba za ta yi daɗi ba. Haka. To masha Allah. Yanzu kun gani kamar haka mun kammala ta. To masha Allah, to ku danna min subscribe, ku yi min sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun girke-girkenmu da zarar na sauke shi insha Allah. Kuna tare da ni Fatima Muhammad a cikin YouTube ina mai suna Fatima Muhammad a cikin YouTube channel. To sai kun sake jin mu, bye bye. Mun gode.